umma kuma ana kama su sun ce yanzu dan batulla ce da an ganshi kan mashin sabo ko wata mota yanzu nan za a kama shi a ce kidnapper ne. Kaga kenan ana musu bambancin kabilanci da bambancin kuma yanayi, to wannan ya sa suka ɗauki wannan mataki. Amma sun ce su inda za a yi musu adalci a kare musu haƙƙinsu, su a shirye suke su ajiye wannan abun, domin su ma suna son makarantu, suna son su yi karatu, suna son su ma su shiga kasuwanni. Ashe kun ga kenan ya kamata yanzu mu yi ma kanmu faɗa mu ma da muke cikin gari mu bar kashe wayannan bayan Allah, ba kuma ganin cewa duk wani wanda ya fito bafulati ne a ce wai daman shi na Zamfara da jin abinda muka fara a Kaduna yayi kwaɗayi, domin shi ma ya yi wannan hanyar neman kusantansu da sulhu da su so da yawa sun yi a cikin abubuwan da ya gani ce to tunda mun fara ta hanyar addini a gayyace ni nima in shiga in ba da na gudunmuwa, kuma da na zo na galalle sun riga sun yi mafi yawan aikin, kuma ya ƙara tabbatar mun cewa shawo kan wayannan mutane fa ba wai aikin malamai bane kawai a cikin daji, a'a sai hukuma ta sa hannu, su kuma jama'an ƙasa su ma sai sun sa hannu, wato dukkan mu sai mun haɗu mun dunkule mun ga cewa mun samu fita ga wannan abu. Wani ɗaya ɓangare ba zai iya ba, hukuma ita kaɗai ba za ta iya ba, haka kuma malamai ba za su iya ba su kaɗai, sai da hukuma, haka kuma sai da mutanen gari su ma sun ba da haɗin kai a dawo dai yadda ake gidan yakin da ke da. To mu yanzu matsalan mu gaskiya in za a faɗe ta, an ce ranar wanka ba a jibi ba, wallahi matsalan mu soja ne, da sojan ƙasa, sojan sama, su ne matsalan mu. To mutanen nan wallahi ina yin bakin ciki in ji an ce an jefa bamai a cikin daji, kai da baka kai musu makaranta ba, kai da baka kai musu asibiti ba, kai baka yi musu hanya ba, kai baka musu komai ba, kawai ka je ka jefa bom ka kashe yara, ga mata nan ga abubuwa, wai sai su ce muna a'a wai suna da intelligence. Wani intelligence kuke da shi da za ku yinka jefa ma mutane? Dukkan su sai da suka nuna mana mayakan sun ce ba wani wanda bai rasa wani dan uwa ba, ba wani wanda ba a kashe mai dan uwa ba. Ya za a yi an ka jefa bom cikin daji a ce ba za a kashe mutane ba da dabbobi? Su mutanen nan mun yi kuma kokarin mu haɗu da su hanyoyi da yawa, amma mutanen nan sun ki bada haɗin kai. Matsalar mu sojoji, shi yasa nace nake bukatun in haɗu da shi shugaban ƙasan, in zauna da shi ni da shi a fahimtar da shi, to shi ma ganin shi din ya zama abin da ya zama. Yanzu wajen wata sati nawa mutane sai rasa rayuka suke yi. To me kai jirgi a wurin ma? Wallahi ka shiga daji me kai jirgi? Kana yakin Hitler ne? Ai ba yakin Hitler ne, kana yakin mutane ne da karamar bindiga. Me gashi yanzu mun shiga cikin su, mun zauna da su, mun ji abin da suke, inda shugabannin mu suna yi musu haka za su yarda wannan bindiga. Amma me ka jefa wannan jirgin da za a jefa musu bom? Ya isa gina musu makarantu, ya isa musu hanya? Wannan jirgi daya, wato ba yakin jirgi bane, yakin jan mutane ne a jiki. Saboda haka wannan hanyar da aka ɗauko